Jama'a assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya kowa da kowa. To yau za mu yi bayani ne akan haruffa da suke kamanni wajen furuci amma kuma suna da bambanci wajen lambobi. Idan har za ka yi amfani da haruffan hisabi to dole ne mutum ya dinga lura da irin waɗannan, kasancewan akwai haruffan da idan a rubutun ajami ne ma'ana boko za ka ga duk ban san ya zan yi da wannan abun ba. To yanzu shi wannan count ɗin 20 ne kawai, tunda ga shi kuna ji a magana ina yi ba sai na rubuta ba. Akwai ha'un shi kuma na wannan ha ƙarami wannan ha'un, shi wannan ha'un ɗin na 600 ne, wannan ha'un 600, wannan ha'un ɗin kuma 20. To sai na gaba akwai sinun, akwai